Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoyana ina muku fatan alkhairi da fatan kowa da kowa yana cikin koshin lafiya. Kamar da yadda kuka sani, sunana Ibrahim yaron Nura M Inuwa, wanda aka fi sani da Ibrahim a dangwale ruwa biyu sai ɗaya a baka ɗaya kyauta. Ga sani ga shagala na shehu illa shehu, ko da alwala mi sallah ko babu alwala mi sallah, saboda shehu ya riga ya roƙa shagala muka zaɓa, ba mu zaɓi wulaƙanci ba. Dan jawutar baya kowa ya gani mota ta tafi ta bashi ruwan jakara, in baka shana akwari ba ka shana tudu, mai son zama da niyya gaji asara, in bai ta kuɗi ba ya yi ta bacci. AKA da madubin mata, yarinya duba ki ba uwa ki tudu ba baki so na wata za ta mutu kaina ki ƙina ki koma ki ji mumina I love you a dangwale. Haka take dan zina gatan mata soyayya dole, yarinya ta so ta so arzikin ta ƙini uwarta ta so ne. Yan matan amarya masu halin alatsi ne, ana so ku zo ana so ku tafi. Ruwan gulbi tafi sannu AKA a dangwale, magana zara bunu in ta fita ba ta dawa. Ina suburbuɗa wa masoya na fatan alkhairi, yau ranar ku ce, kowa da kowa ya huta ya shakata. Kowa da kowa fa na ce ina ma masoya na fatan alkhairi, har ma makiyana kuma ina muku fatan alkhairi. Mana kuma ina mai farin cikin sanar da ku cewa wannan shahararriyar channel din dai wadda kuka sani a Dangwale TV, insha Allah tana nan tana ci gaba da kawo muku abubuwa daban-daban. Kuma Allah ya so ya da ina mai farin cikin sanar da ku cewa wannan shirin namu wanda kuka kalla a baya, dan maye episode 1, to insha Allah za mu saka muku episode 2. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ta mai albarka a Dangwale TV. Fatan alkhairi nake muku, na gode. Gangan ya mushi kada kai a dangwale kai ya wuri a dangwale kai la ilaha illallah wallahi ka ku buge wani ya kai a dangwale kai wallahi ka ku buge